ina yin madubi ga rayuwar al'umma duk da dai akwai wasu fannoni na rayuwa da suka dan bambanta shi da adabi kadan shi yasa kamar wayanda suke bangaren aikin jarida zaka ga film shi ma holle sun dauke shi nasu ne dan haka film zai ya raba kafa saboda suna kallon shi a matsayin sadarwa ya raba kafa kuma a matsayin sa na adabi mu ma a wurin mu kuma idan kamar zan fada da bayani kamar mu nan idan kika dauka a kasar Hausa alaka film da adabi ko kuma marubutan adabi kai tsaye a PD take saboda kamar ka dauki marubutan mu na Hausa na finafinai yawancin su marubuta ne wanda suke na littattafai suka rikidi suka koma marubutan finafinai har yanzu har kwanan gobe akwai misalai da yawa na irin waɗannan marubutan kuma na ambatan su kowa zai ji su kamar irin su Ibrahim Barniwa irin su Ibrahim Indawawa irin su Jamilu Nafsin irin su gaskiya suna ridewa gaskiya in zan yi lissafi za a dade ana lissafa to duk suna da alaka kenan da juna eh suna da alaka da juna domin da asalin abin creativity ne ma'ana kirkira da Allah yake saka mutum basira ta labari so da shi film dole sai an rubuta shi matsayi kamar labari ne yake zuciyar mutum shi marubuci shine zai zo ya rubuta shi ya danganta da sigar da ya rubuta shi na labarin littafi ko kuma zai rubuta shi ne a matsayin labarin film saboda kowanne yadda ake yin sa daban ne amma ainihin basira take faduwa mutum na gina labari na gina wata rayuwa wacce ta zo masa a zuciya abu ɗaya ne shi wannan ilhama ta rubutun labari take faduwa mutum a zuciya yana zaune yayin tunanin wani abu marubucin film ya rubuta shi a film marubucin littafi ya rubuta shi a littafi so waɗannan abubuwan kamar yadda kika faɗa ni ina ganin su uwar su ɗaya uban su ɗaya duk ɗaya ne duk da dai an raba adabi da gida uku ne akwai adabi wanda yake prose da suke ce masa rubutun zufi sannan akwai poetry shine rubutattun waƙoƙi sannan akwai drama wasan kwaikwayo kenan so daga baya dole zaka sa film a matsayin adabi kamar a matsayina na malam samu wani reshi na kuɗi kenan ni a gani na kenan wannan shine ra'ayina kuma a rubuce-rubuce na haka nake isarwa har yanzu kuma haka nake koyar da ɗalibai na a matsayin malami wannan wata mazhaba kace ta haka ta daban eh ba mazhaba ta ce ta wata daban ba kin san shi kansa ilimi tunani ne ake yi sai ka rubuta hujjojin da ka kawo da yadda mutane suka kalli abun sai a ga cewa haka ne ko ba haka bane ni ina dada cusa film a matsayin adabi saboda kirkira da kuma rubuta shi ake da kuma akwai fasaha a cikinsa kuma yanayin madubin rayuwa na al'umma wanda shine aikin adabi ko yaushe shi yasa nake sa shi a ciki to kake ganin wannan ayyuka na adabi suke koma kai tsaye ga al'umma yawa ayyukan adabi suna da tasiri ga al'umma sosai da sosai shi yasa masu rajin kare adabi ya tafi da addini da al'ada zake ga kullun kamar ana fada da su da marubuta saboda duk abin da ake yi na nunawa adabi ma'ana a littafin ko a wasan kwaikwayo rubutaccen wanda yake shine na farko ko a finafinan suna tasiri ga al'umma sosai matasan mu suna la'akari da su maza da mata suna kwaikwayon abubuwa da suke faruwa a ciki shi yasa wannan masu